Akwai wani update na Sayyada Sadiya Haruna da aka turawa ɗan Daudu na garin Niger mai rubabban takashi. An tura mishi sai aka yi mishi tayi sai ya tura kuɗi sai ya siya. Da ya siya bidiyon sai ya yi posting ɗin shi a duniya, ana ta yaɗa shi yana ta yawo da cewa Sayyada Sadiya Haruna ce. Amma cash cikin ikon Ubangiji ni ma sai aka turo min bidiyon. Ana turo min bidiyon sai na duba na gani. Sai na ce a'a, ni kuma yaushe aka yi haka da ni? Ina cikin zama sai wani account a TikTok ta turo min da cewa Sayyada Sadiya Haruna, akwai wani update ɗin bidiyon ki da ya fito, amma calm down, it is not you. I have the full video. Please, can you send me your WhatsApp number? I sent her my WhatsApp number ASAP and she sent it for me to WhatsApp. Nakalla full video. Ashe ba ni bane, an je an yi editing kuma aka je aka damfare dan Daudu mai rubabban takashi. Tabbas wannan mutumin da ya siyar maka da wannan bidiyon ya cuce ka, ya hayince ka, ban sanya za ku karata da shi ba. Dan Daudu mai rubabban takashi da na hau live na yi magana kuma na tuttura full video umma wasu mutane da suka gani kai ma na san ka gani da ka tabbata da cewa ba ni bane. How market ya za ka yi da kudin ka ne saboda mun ji labari ka siya. Sannan akwai arniya ta garin Kaduna, in ji fresh da fada yar madabo. Immediately arniya ta garin Kaduna ta hau live tana cewa alhamdulillah asiri ya tonu, yau za ta yi barci mai daɗi. Arniya ta garin Kaduna, daman for all this while da nake cin uwarki ba kya barci mai daɗi? Wow, na ji shi da kunne na kin faɗa da bakinki, sai yau za ki barci mai daɗi. Da kika gane ba ni bane, how market? Daga nan idan baki bar makirci ba, baki sarkaka zuciyanki ba, babu ke babu barci mai daɗi don uwarki. Follow by Shatu kin hau life kina ta jin daɗi, kina ta murna, kin ce Allah ya kawo ƙarshen Sayyada Sadiya Haruna. Da kika gane ba ni bace, how far yar eyes? Da kika gane ba ni bane, yaya kasuwa? Farin ciki ya koma ciki. Sannan kuma sai Hafsa baby an tintimbi tiriya ya nema shehun TikTok yake faɗa, wanda babu wanda bai gan durinta da duwawunta da kominta ba. Ita original BF mata mana ta tura wa kawata da muke tare, ta ce alhamdulillah Allah ya biya mana hakkinmu akan Sayyada. Da kika gani ba ni bane, how market? Murna ya koma ciki. Follow by kannan kanwata. Ashe damon ba kwa santa, kuka bita ta WhatsApp kuke murna, da kuka kalla full video ba ni bane, how market? Sai ku kuma gare ku yan comment section makiyana. Da na yi posting on my recent posts, na gan comment da yawa, amma guda ɗaya ne zan yi magana akan shi. Wata ta ce alhamdulillah yau ko an rufe TikTok ita an gama biyanta saboda an gan update din Sayyada Sadiya Haruna. Da kika kalla full video ba ni bane, how market? Sannan akwai abin da na faɗa a live stream ina, that was yesterday. Na ce duk mutumin da ya je ya yanka bidiyon nan yayi editing ya shirya a matsayin ni ne, ya razana iyayena, masoyana da al'umman da basu taba kallo na ba amma suna ji na a ransu tamkar yar uwarsu ce ni. Allah ya isa kuma ya shiga jerum makiyanan da zan dinga zabarbada musu hasbunallah. Wallahi tallahi duk abin da kake nema na ni da shi, duk sharrin da kake so ka sani da masoyana da iyayena, bijahi rasulullah bala'in zai koma kanka. Haka na faɗa a live stream ina. Albishirinku ƴan uwana, na ajiye number da ake bi na, ina tura update in full
sai ya biyo ni ta update, ta number update. Yace Sayyada Sadiya Haruna, na ga life ɗinki, na ji addu'an da kika mana, na san karshen in kika je ka ba suna na sorry, dan Allah ki yafe min, ni ne nan na tura ma dan Daudu na Niger mai rubabban takashi, ga receipt ga payments ɗin da ya min, ni kuma nayi haka ne saboda mahaifiyata bata da lafiya asibiti, dan Allah Sayyada ki yafe min, kar in mutu da hakkinki. Tani nace na yafe mishi. Duk mutumin da zai maka laifi yayi realizing, yayi admitting the fact that yes he wronged you, har idan yazo neman yafiya, ni a gani na, a tunani na, dole ka yafe mishi, saboda mu ma masu zanubi ne a gurin ubangiji, sannan muna masa laifi, muna son ya yafe mana laifukan mu. Nace babana ko karya kai da iyayenka ba su da lafiya, ina darajar iyaye, na yafe maka duniya da lahira. Kuma kudi babana ka ci banza. Dan Daudu mai rubabban takashi, how market? Daman baka shirya ba, ka fito kake nemo na da rigima? Sorry, na manta da mutane biyu. Sai kuma ex-wife na G-Fresh mai baki kamar durin kaza. Na gani da ido na don uwarki. Kin je kin sa a status ɗinki kina jin daɗi. Sannan kin bi mijina kin ce mishi hello baby. Wato sammaninki an gan update ɗin Sayyada Sadiya Haruna zai wurgar da ita sai a koma? To bari in gaya miki, idan kika ce za ki shiga sabgata ban shiga naki ba, kika kuskura na sa miki question mark, na lahira sai ya fi ki jin daɗi. Na gama da wannan part. Sai kuma part ɗin Daddy Lola. Babu wanda bai san Daddy Lola makiyina bane, amma wai ni ne na gani Daddy Lola da bakinsa. Daddy Lola yana defending ɗina, yana cewa ba ni bane. Gaskiya Daddy Lola ba zan mu oye maka ba, you made me speechless. Ka san dai kai makiyina ne ba? Ka san bana kaunar ka, baka kaunata? Amma Daddy Lola, yau din nan, despite the fact that you did not acknowledge the pain you caused in my life by bullying me for so many years on social media, Daddy Lola, I forgive you for this. I forgive you not because in you unblocking ɗin ka yi mu'amala da kai. I forgive you not because mu ci gaba da mu'amala a zahiri. I forgive you not because in you unblocking ɗinka a WhatsApp. Ina mai tabbatar maka da cewa yau ko ka mutu Daddy Lola, Allah ba zai mana hisabi ba. Na yafe maka duniya da lahira Daddy Lola, da abin da kai min, da wanda na sani, da wanda ban sani ba. Kai Daddy Lola, da wanda za ka yi a gaba, na yafe maka. Ubangiji Allah ya yafe mana laifuffukan mu gabaki daya. Ubangiji Allah ya sa da ni da ƴan uwa musulmai da suke kallon bidiyon nan mu yi tabbataccen tuba kafin mu koma zuwa ga Rabbana. Sannan duk wanda bai gan wannan bidiyon ba ya ce min Sayyada send update a comment section, zan tura mishi. Amma ka tabbata ka bi wannan number da na saka a kasan wannan postin da kake kallo, number WhatsApp ina ne, ka yi min magana, zan tura maka update din. Idan ka gani zaka iya ka zo nan ka tantance ni ce ko ba ni ba. Amma kada ka manta ka danna Sayyada send update a comment section and I'll send it